Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'ar jihar Kano. Na san yau kuna nan kuna ta jiran abubuwan da za ku gani, musamman bincike da muke yi akan wata matashiya mai suna Shamsiya wadda ta kware wajen yin satan mutane. To ni abin tun muna 1 2 3 4 har an kai tar abu ma ba daɗi. Ina ga gaskiya daga wurin masu korafin nan da sun isa haka. Yanzu na shiga mitin da sabon da an zo an cika ofis ga mutane nan gaba ɗaya mata da magidanta falon ofis ma duka an cika. To a takaice dai za mu yi a takaice daga wannan ba sai mun ƙara jin murya kowa ba, wannan mu takaita saboda sun yawa. Dan a yau din nan bane wa'anda da suka cika ofis mutane sama da 20 sun kira su ma suna korafi akan Shamsiya. To ga ki ban fahimci kwatar ɗan sanda ba mu labari a takaice ke me ya haɗa ki da ita. Shamsiya ta zo gidana ta ce min makwociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce. Da ƙarfi. Na karrama ta na kawo mata fanta da biskit. Na fara soya mata wai na fulani mata ma yin bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama ta da nayi kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ta ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu kawai sai na ji ta buga gidan ta fice. Ta gudu? Ta gudan min da waya waya. Da ba kin san ta ne da kika. Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin. To daga nan fa? Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba sai na ji ana sanarwar an kama ta da na zo kuma na ga ita ce ga ta nawa ce? 450. Allah ya kika ji da ke ga an kama ta? Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka koda wayar bata da ba, na ji daɗi saboda ni butulcin da ta mun na karrama ta kuma ta zo. Allah ya yana gwani na so da waɗansa na gani. Ke to a takaice ke kuma me haɗa ki da ita Shamsiya? Ni kuma zuwa ta yi shago na ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai na fita kamin jin gama hada ruwan wankin kan in dawo su ce min za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon koyi guda 3. Ɗaya an sai shi 550, ɗayan kuma 240, ɗayan kuma karama kuma 120 ne. Ta kwashe sai ce min za ta je ta siya kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo sai da nuna mata makwabci na ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu. Kawo mu bita a ta bi ta tafi da wayoyi guda 3 ne kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin bayan wayoyi sai aka kwashe da 100 da akwai ta 550, akwai ta 240, akwai kuma ta 120, sai kuma 60,000 da aka cire a account suka sisi kati ne da shi kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layuka mu muka samu sun ci bashi ɗayan ma sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci. Abin yayi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu? Zuwa nake a hukunta ta a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya. Ke yafe wa kenan? A gaskiya ni ban yafe ba. Ta bata min. Ke kuma fa a takaice ke ma dan yana da. Ni ma ta zo kwalliya bayan nayi mata na gama. Ta ce min za ta duba ana yi tana fita waje tana duba ko wai ta ce min tana jiran dinki za a kawo mata. To bayan an yi an gama an yi mata hoto sai ta ce min bari ta leƙa waje ta ji ƙaran na fef ko dinkin aka kawo. O kuna da hoton ta ma kenan? Na yi mata. To ita ce ko ita bace? Ita ce. Oke kin je kin ganta. Sai bayan ta tafi sanan na. Da me ta tafi miki? Wayar ta za ta kai 300 sai kudin account 100 plus. A wani unguwa ne abin ya faru? A Rijiyar Zaki. To kamar yadda kuka gide gaskiya abin wannan ya yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira ana ta zuwa ofisin ma gashi gaba daya cika, wannan kaɗan ne ma a takaice daga waɗanda suka zo domin ku jina ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin ya yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya za a gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka ba da lamba duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke babbai, kuma masu bincike sun duk kuma akan bincike don ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, sannan muna ƙara jan hankali al'umma a daina bai da mutane in ka zaba wanda baka san shi ba yanzu ku duba wancan yadda ta wani hidima har da sifanta su wani ni amma mamaki ba kamar dama irin an dare a tare ne. To Allah da ya kiyaye a kula da waɗanda za a mu'amala da su kuma a kula da irin waɗannan ba kowa ya da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci, da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu. Assalamu alaikum.